to yana daga cikin ƙarya da muke gani yanzu a Najeriya wa mutane sun ce za su yi da'awa sunna ku cewa mutane za a yi wa'azi karfe 9 ba za ku zo ba sai karfe 10 kuma haka kuke har abada wallahi ƙarya kuke ba da gaske kuke ba ku cewa mutane za ku yi da'awa sunna kuna da miliyan 100 a cikin account ɗinku masallacin ku yana buƙatar generator na 30,000 amma kun samu wani fukataccen yaro ya fara sai da sukari ya fara tara jali na 250 ku karbe 30,000 wai sadaka ku je ku siyo generator wai yayi fi sabilillah ku kuma fa kudin ku kun aje kuna gina shaguna da gidajen haya kuma kudin kun same su ne da sunan da'awa wallahi ƙarya kuke wallahi sai masu gaskiya ne suke iya da'awa sunna wallahi makaryata wallahi ƴan kasuwa ne kawai za su yi kasuwanci da sunan addini sai ya zama abin da kuka fada da gaske kuke tuntuni mawakin Afirka yace manufa a fada kuma a yi aiki sai yace Sardauna yana ban mamaki mana Sardauna ya fada aikata aiki don haka Sardauna ya burge shi haka malaman mu